wallahi ni na fito na zata yaro aka aiko an ce an kawo sako. Na fito wani sindikai da ni. Ina fitowa sai naga mutum magidanci fi sibilillahi da gemu a fuska. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi rajiun sai ne zan bar na koma na dauko mayafi. Kira zaki aiko yaro wallahi na zata yaro kika aiko ai. To shi kuma waye wannan din kika samu? A'a Hajiya mijina mana. Mijinki kuma? Mijina ne. Oh, ikon Allah. Kuma kika aiko shi yazo? To Hajiya wannan idan bai mun aike ba me zai yi? Bai shi ba da zuciya wannan mutumin da kika gani bai da zuciya ko ta taro. Da ni da shi ne kika ga ina shara a gida haka muke wuni, ina shara yana goge. Bai san ya je ya nemo kuɗi ba, bai san ya bani abinci in ci ba. Kullum zuciyar shi ta mu da kika san tsamma a randa Hajiya. Wannan mutumin in gan shi na mutuwar zuciya ta kashe shi. A'a. Amma ba shi da aikin yi yana zaman banza. Shafa'atu ki kalle ki. Ba wani wanda zaki wuce ya kalle ki ya ce kina cikin mummunan hali. Ga kinan kin yi bulbul abinki, ki shiga mai kyau, ki fita mai kyau. Sai kuma ki kalle ni ki ce mani wai bai da sana'a yi. Ki daina irin wannan wasan bai kamata ki rinka yi wa mijinki irin wannan wasan ba. Kuma in ma za ku yi kamata da ke da shi ku yi abinku ba wai sai kin zo gidan makauta ba fi sabilillahi.